Kano ya ci damban fasho a Katsina cindo daga hannunka na nesa ba bolo kai kallo da Allah jama'a abin mu ga kasan da ma yana ta kewayawa suna ma escort suka ce wallahi daga nan sai wurin aiki daga nan sai wurin aiki daga nan sai wurin aiki ɗan sanda na dambe babu shagon yan sanda na dambe ɗan sanda na kewayawa ya ce shagon yan sanda in ka buge bindiga kar ta yi sama in aka buge ka san hannu da bindigar la ilaha illallah la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla la ilaha illallah ba wai shagon yan sanda da girma da mutum gwamna ya ce wanda aka buge yana da gada mai girma da mutum gwamna ya ce ya ba wa ɗan annan ba ta isanka sabon babur mai girma mai daraja gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ina nan ina jira bayan wannan kuwa wannan kuna uban na kai la ilaha illallah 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 wanda sa sabu kai kallo wannan shafa kai sallah kun yi munci biyu da sabon goma wala hawla wala quwwata illa billah yan sanda na kewayawa suka ce mai daraja kwamishinan yan sanda na jihar Kano ya ce muna nan tare da kai ba shagon yan sanda suka ce muna tare da kai ba shagon yan sanda suka ce da ka ƙara aikin da bai daga police wala hawla wala quwwata illa billah ba akwai shagon yan sanda da kuma cinno na da zaburo ta kallo wai ni kaina na da Allah yau sai ka dauki bindigogi a police station police din ɗan jihar Kano ba wanda ya sa sake sata bindiga wallahi tallahi la ilaha illallah ba akwai shagon yan sanda wai kun yi mutum da rabi wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim arewawa sun yi jama-jama garkuwa cibo garkuwa an haife shi a birnin Kebbi garin taka lafiya ana wata haifi garkuwa garin birnin Kebbi kusa da banza in ka yanke hannun hagu kusa da banza can garin taka lafiya wallahi ba hakan Ali Yaro ɗankinka ne ya ce ɗan uwana ne na yadda da abuja su mutu abuja su mutu kudawa wala haula wala quwwata kun yi minti biyu na da Allah kudawa kafarsu arami kafa da ya waje ce wayo wayo kamu wayo suka ce wayo dan Ali Allah gyara dan Ali ana tabbata rankan magina la ilaha illallah na nasa zaburo kai kallo a jami'ar dambe alaikum gurbanoni sun samu karuwa yankuwa da halin da wace yankuwa da halin da gaci shi ma ya ce na kuma gurmana soja na gwammaja ya ce wayo Allah wayo kudu wayo a rera su
bello magani ya ce wayo na wayo kaina bello magani ya ce wayo na wayo kaina baba da boy ku duka dubawa da fani official ku duka dubawa dan ba tsakanin bahagon shafon yan sanda yau in ka je police station sai kai sata ta harsha shi yan sanda ba su gani ba wallahi ko sas ka je sai ka ɗiba ka tafi ba wanda ya gani saboda da baki ɗaya bisa ɗauke wuta damar Allah suka ce wani ba akwai yawon yan sanda suka ce wani ba akwai shafon yan sanda damar da Allah da annabi in ka je police station da baki ɗaya sai ka tafi ba abin da kake so ba wanda ya motsa wala haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim mai salati yace mai salati yace kafa ta a wuta kafa ta a aljanna mai salati yace kafa ta a wuta kafa ta a aljanna la ilaha illallah ta turmi na hudu kenan zasu turmi na hudu in suka yi turmi shi za su tafi hutu sai kuma gobe ta wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim ba akwai shafan yan sanda garkuwar cindo garkuwa ice garkuwar rodi ba akwai shafan yan sanda mun kala maka gala da girma aiki na kasa ya ce ba akwai shafan yan sanda in ka kara dambe ka zo mu baka dubushin guda duk wanda ya laifi ya taɓa yana ne a cikin fata zama iskon ɗansa babu shafan yan sanda la ilaha illallah rabe ya kunna sigari ta fa 51 a yau wallahi rabe da tattalin turawa kwali uku da sai da ya kare ta wala wata sauran kwanan wanki kuje hutu wanda suke da yan kwashe to wani galadi wanda suke da yan kwashe muna ciki a boris muna ci ta na nesa zaburo kai kallo dogo na galadi sarkin samari ya tsere boris ya tsere a daida su shafa mamani su a daida su ce baɗan mori ya ce yau ana kai ta na wani allah na sandan ya gaji na sandan ya gaji na sandan ya gaji wallahi na sandan ya ce wayo ni kaina la ilaha illallah daga wannan turbin fa shi kenan za su tafi kuma gaba da tantar shawashanu mai ta na nesa zaburo ke kallo ɗaya goma tanda ba cikin ka ake duka ba hannunka yana tsaki ta babban shafon yan sanda garkuwar cindo na ce muku yanzu idan ka shiga CID la ilaha illallah aka ce yanzu in ka shiga CID sai ka ɗiba harshashi da bindiga da case file da wani ta da case file biya ka ɗiba ba sani ba sai ka shiga police station ka ɗebi case file ka ɗebi harshashi duka da warantin duka sun saka ɗiba ka tafi da su ba sani ba da su wallahi sun kyauta Allah gaba da yana shan wani daura ma an sace shi Allah mun neme shi morasa daga nan wurin wallahi mun neme shi morasa sai wani daura ko an ɗauke shi ne ɗalibi da Allah mun neme shi morasa ya ce wayo ni kaina wayo yan sanda wayo Allah wai dare da Allah sai ka je kwakwaci ka ɗebi bindigogi da harshashi yau gaba daya a shi ma ni tun jiya ne ta kare gaba daya ya ɗauke wuta dare da Allah ya fi rashin tura kawai zaɓi a rami amma ya ce ina ɗan sanda kara sauran kuma mun minti kuje hutu ta kudawa wa kudawa
sai banda gobe dan anan ba ta isa kanin wallahi tallahi Aminu mai unguwa ya bashi kayansa niki zai tafi Borno na ce Aminu mai unguwa tsaya karka je ko'ina wallahi ka shirya na ce wani ya baka bindiga ya ce a'a na ce wani ya baka bindiga ya ce a'a na ce to tsaya karka tafi dan Ali bai wani ba ya tsaya to a da su jama'a jikinsu ya yi tsami sai dai jibi idan Allah ya kai musu dawo gobe dan nan ba ta isa kace ga kunne na jini baki na jini